sakarci jayayya da mai zagin manya kin san gida ba tarbiyya gare ki da alkunya shi yasa na bi ki da soyayya baki mini jayayya auren mu da ke za a yi kin amince na shirya ni zan kare aikin kike bar zaton ko zan kasa da kin shagwaba ni zan goye ki soyayyo rasa idan zan numfasa ke dai zan so na gani yayi dona mai dadin murya su kurege sun fi zama rani na zan mota ke zara gare ki na sakin linzami so ya biji ni hanta ban so ki sani cikin rani auren mana so zani a sha shagali wasu na salfi muna yin soyayya